Spirit. So I will open up inside. Fill me up, God. Fill me up, God. Fill me up, God. Fill me up. Fill me up till I open. I wanna run over. I wanna run over. Lift up your hands to heaven. daga ne ku sama Appreciate the King of Kings. gode ma sarki sarakuna Bless his name and adore ku him. albarkaci sunansa ku girmama shi Thank him. Thank him. gode Thank mishi him. I wanna run over. I wanna run over. Fill me up till I overflow. I wanna run over. I wanna run over. Fill me up till I overflow. I wanna run over. I wanna run over. Lift it up, lift it daga up. sama Father, we bless you. uba mun albarkaci sunanka We thank you, Jesus, mun gode Yesu for a moment like da this. mai lokaci kamar ka Speak to our heart kai magana da zuciyarmu and give us testimony ka ba mu shaida in Jesus' name. cikin sunan Yesu Celebrate Jesus as you take your seat. ku tafi ma ubangiji yayin da za ku zauna Celebrate the King of Kings. jama'a mu tafi ma ubangiji yayin da muke zama Let's go to the book of Job bari mu je littafi ayuba mu zauna 22. 32 Job 22. ayuba 22 We are reading verse 28. za mu karanta 28 Job 22, ayuba 22 verse 28. 23 Thou shalt also decree a thing, and it will be established unto thee, and the light shall shine upon thy kai ways. zaka furta abu zai cika lalle haske kuma zai haskaka hanyarka He said, Thou shalt decree a thing, kai zaka furta abu and it will be established unto thee. kuma haka zai faru gare ka That is whatever you say, ya nuna duk abin da ka faɗa that is what you will see. shi ne abin da zaka gani The good, ko mai kyau the bad, ko mara kyau and the ugly. har ma da mummunan Somewhere in the book of Proverbs, the Bible says, wani juya a cikin littafi ayuba the power of life and death a cikin littafi kari magana ya ce iko na rai da mutuwa is in our mouth. yana kan wato harsunan mu He said, They that love it wanda suke so ko suna kauna shall eat the fruit za thereof. su ci riban sa That is life is in our tongue. wato ya nuna rai yana harsunan mu Death is in our tongue. wato mutuwa ma yana harsunan mu Today I You. got my message in the testimony. yau ta samu sakonta a cikin shaida The young boy told the mother, wato saurayin ya gaya wa maman Give me the mantle and the solution water. I'm going to command overflow. ba ni wato shafewan da ruwan ne zan umarci She wato said they karuwa normally go to the shop and they have 1,000 every day. sun je wato But shago the day the boy went and declared, ababai baya tafiya amma lokaci sai 6,000. sauran ya je furta 6,000 rana daya ciniki the power iko of spoken word. na kalma da aka furta shi That's the topic. shine kan magana The power iko of spoken word. na kalma There is power in your tongue. akwai iko cikin arcinka What you say is what you will see. abinda ka faɗa shine kuma zaka gani He said, And thou shalt decree a thing, yace gama kai zaka furta abu and it will be established unto thee, and the light shall shine upon thy ways. hakan zai faru maka haske zai haskaka hanyarka What happens to you is Abinda what faru- you say. abinda zai faru da kai shine abinda ka faɗa When you say you are not going to make it in life, in ka ce ba za ka yi nasara ba cikin rayuwa even God cannot enforce it. to ubangiji kansa ma ba zai sa dole ka yi nasara ba What you say
abinda ka faɗa is what you see. shine zaka gani. If you say you will make it, Idan ka ce ni zan yi nasara, you will make it. lalle zaka yi nasara. If you say you can't make it, Idan ka ce a'a ni ba zan iya zama wani abu ba, you can't make it. to lalle ba za ka iya zama ba. That is why as a believer you must be careful with the kind of word that came out from your mouth. Shi yasa a matsayin mai bi kai la'akari da irin kalamai da ke fita a bakinka. Yes. Thou shalt decree a thing and it will be established unto thee, and the light shall shine upon thy way. So your light is in your mouth. Wato haskenka yana bakinka. Say, I hear you. Ce na- Your light on your path, on your way is in your tongue. Haske anyarka, haske kominka yana bakinka. Yes. Verse 29. When men are cast down, then thou shalt say, there is lifting up, Salim- and he shall save the humble person. Ubangiji zai cici When hasken. men are saying that things won't work, Sali da mutane suke ce lalle komai ba zai yi kyau ba. you should say no, it must work. A'a kai ka ce babu lalle zai faru. They say in your family no one can buy a car, say no. An ce iyali ku babu wanda zai siya They mota. say in your family no one can build a house, say no. Da cewa babu wanda zai gina gida By ce ba. my word. Ta wurin He kalma. said when men are cast down, you will say there is a lifting up. Sali da mutane suka ce When ƙasa, men are kai saying za ka it's ce not tashi. going to be possible, you will turn and say no, it's possible. Sali da mutane suke ce baya iya yiwa kai za ka ce zai yi. The Bible says God say I honor my word more than my name. Littafi ya ce Ubangiji ya ce ya girmama wato Everything was Kalmar sa fiye da created sunansa. by the spoken word. komai an halce shi ta wurin furci da In the kalma. beginning, God created the heaven and the earth. It was through the spoken Ya word. yi samai da ƙasa ta wurin kalma da aka furta. And the Lord said, let there be light. Ubangiji ya ce bari a samu haske. So with your mouth, you can create your destiny. With your mouth, you can destroy your destiny. Ta wurin bakinka za ka yi ka halaka da kaddaranka. Ta wurin bakinka za ka yi gina shi. People cannot determine your star. Mutane ba su bane za su dangaci haskenka. People cannot determine your rising. Mutane ba za su dangaci tashiwar gaba. The Bible says in the book of Isaiah, it says, arise, shine, for thy light has come. You must arise. Littafi ya ce tashi ga haske ga gama haskenka ya zo. If you did not arise, you cannot shine. Idan baka tashi ba ba za ka haskaka ba. He said, when men are saying there is casting down, you should not say that. Sali da mutane suke ce lalle babu tashiwa kai ba za ka faɗa kan ba. Economy does not affect a believer. A'a wato a tattalin arziki na ƙasa ba shi bane Okay, rayuwa mai bi. yesterday I was thinking of something. Jiya tana tunani wani abu. I want to buy something. Tana so da siya wani abu. And then in my mind I said, before I will buy this, let me wait for the dollar to drop first. Ta ce kafin siya wannan barin jira da Allah ya faɗo. And I said, what? Sai ta ce Am a I the one saying this? ni ne nake faɗa wannan. Let the dollar rise to how many, how much. All I know is that I will get what I want because economic does not affect a believer. Shin dalla ya haura zuwa nawa? Wato tattale baya kawo damuwa ga mai bi. Yes, they say that 2022 will be full of hunger. That is for them. But for we, it's going to be full of blessings. Ai sun ce alif 2022 zai zama shekara na ne People fama da say yunwa. that A'a, this mu ba su year duba. 2021 will be very hard for men. And the Lord gave me the theme for the year. He said this 2021 is a year of double honor. And we have seen God double. See this church not up to 1 year. This church now not up to 1 year. That is what we call double honor. Wasu ce lalle wannan shekara zai zama shekara ne mai zafi mai wuya. Amma wato taurin kalma da Ubangiji ya bata wannan shekara zai zama shekara na girma ne kibi kuma haka And Eclipse he yana has cikin told shekara me daya. what will happen in the year 2022. Wato ya gaya mata abin da zai faru So a kan as far as I'm 2022. concerned, we are changing level. Taurin kanta ta san cewa mun fa As a muna cikin church, masu. Amma sai Ecclesia Individually, ko ta kanmu all our followers via Facebook, WhatsApp, YouTube, wanda suke bin wa anywhere you're connected related to this na wuraren church, dalilai da sauransu duk inda you kuke haɗe da can't wani Ecclesia. escape the theme of the year. Lallai ba za ku guje ga wannan kalma ta shagara ba. God will not do something until he reveal it to your prophet. Ubangiji In ba zai case ba you sai thought furta that abin. things will be hard, I'm here to tell you now that 2022 things will be easy. To idan kuna gani kaman ababai za su zama da wuya alif 2022 ina nan in gaya muku komai zai zama da sauki. You know, there are times that people will look at you and they will dictate that this is how you will live. Wani lokaci It's a lie. za su I kalle ka. determine my growth. Sai I ce- determine my future. I determine my success. You can't stop my destiny. Nothing on earth you can ever say that can stop my destiny until what I say. Ta wurin gani He mutane said, za su thou kama shalt to ya decree za a ka thing and it will be kasance. established.
When men are cast down, when men are saying there is casting down, you will turn around and say, no, there is a lifting up. I'm changing level on a ground style. Ni zan dangaci ta wuri abin da ni nake faɗa idan mutane suke ce babu tashiwa ni zan ce lalle akwai tashiwa ina tashi ma da wata sallo. Before I have one son minister before. That is, he's no longer my son. He was my son. Wani ɗanta He told me, ya gaya mata with this that happens to you, da wannan abin da ya faru da ke you can't do ministry. ba za ki yi hidima ba. Maybe you start selling things on tray. Sai dai ki fara talla da abubuwa kan wato kwano. And I told him, Sai ta gaya mishi me. ni. Yace ba kasan da zaki ministry a duniya nan ki succeeding. She said there is no land in this With this whole thing you world did, that you Sunday do ki ministry. talla. It's only maybe he's going around selling things. I say you Sai ta ce mishi kai be ready to go down from now to ka shirya daga nan kai ƙasa kenan. when you are seeing me going forward. To sale da kai zaka ga inda nake miƙewa gaba. The church that was having overflows before, Ecclesia da take nan har ma da raguwa a waje ko ina. that is his own church, To nasa kenan. having overflow before. Tana nan da raguwa har ko ina. Now the inside is not even filled. To cikin ma bai cika ba. Now that our members have gone for Christmas, so let's say this side A ce wannan gefe. are the one you have now. So Shi ne ni wani da shi wa yake talla. Now with her and the person now who is going around selling things. Let me tell Hallelujah. you, don't allow people dictate your Ko destiny. ji bari ga muku kada There ku are bar people mutane su that will danganci think rayuwar. when they are out of your life, you are out of destiny. It's a Akwai da lie. suke gani kama idan sun bar rayuwarka wato There is kada ya no rabu one that ƙarya will ne. leave me that my destiny will go down. No. Babu wanda zai bar takadaran ta soka ƙasa ƙarya ne. Babu. I am happy that some people left me because we would have been shining together this time. Maybe we would have been sharing the success 50-50. Now they are not here, so it's 100. Only me enjoying it. To lalle a ba da mama inda wasu sun bar rayuwa ta dace suna nan da za su more ɗauka garin aka tare amma yanzu ita ne kadai take more hakan. You know, people will tell you you're not going anywhere. Mutane za su gaya muku an It's a za lie. ku ina ba ƙarya ne. Tell yourself, Gaya wa I am kanka. going somewhere. Ni No zan one can tafi. stop my destiny. Babu wanda zai hana kadara ta. Do you know there are people who were waiting Kun san akwai wanda suke jira after my restitution and everything? People were waiting. So what ba next? gyara da mai da su wanda ta yi a. They have me zai already faru? concluded I've gone down already. Su riga sun gama kamalar su da cewa ta riga ta yi ƙasa. And one of the son, Ɗaya daga ciki dan. who was the son, Wanda ma shi ma ɗaya daga ciki dan. met with one of our pastors Ya haɗu da ɗayan pastoci. and said, me, Ni I will never talk about mommy again. ba zan sake magana kan mama ba. In fact, Cikin gaskiya. God gave me 7 confirmation. Ubangiji ya bani God told me tabbaci da he's bakwai. with her, cover to cover, back to back. In fact, I'm Yana haɗe da ita coming for baya da gaba impartation. duka. Wato shi ma zai zo ya nima izawa. So I want to come and apologize. I Ina know so I zo spoke things ni about gafara. mommy, but no, Na yi furci no, amma aka yi I'm coming. babu ina zuwa a hanya nake. I woke up this morning, I saw his missed call. Ta tashi da safi ta ga wato He said, mommy, kiransa. I'm coming. Mama ina zuwa. Receive me as prodigal son. Ke karbe ni a matsayin ɗa mai tawaye wanda ya bar gida. Don't allow what people say about you stop your destiny. Kada Say ku bar something. abin da mutane suke faɗa ya hana kadaran ku faɗi wani abu. When they say you can't make it, say no, I can make it. Idan I sun ce, can do "Ah, all ba zan things iya through nasara ba," Christ ka that ce, "Zan iya strengthens me. komai ta wurin I am Kristi ke changing sabunta level. I ni." am moving forward. Ina canja matsayi. Your problem is that you allow what they say enter your mind. Damun ku shine kun bar abin da ake faɗa ya shiga tunani. I have never sit down to think about what people say about me. Ban taɓa zo na ina tunani abin da mutane suke faɗa To me, I kai. have a lot of things to think about. A wurin na ina da abuwa dama zai tunanin su. So to think of what you say negative about me is not my own. Yin tunani abin da kake tunani game da ni bai da Let me kyau tell you wannan ba nawa bane. Bari in gaya muku. You are where you are today because you choose it. Kuna inda kuke dunkun zaba ne. There are 2 people that have option, that have final say over your life. Akwai mutane biyu da suke da ƙarshe magana kanka. You and God. Kai da Ubangiji. The man I was submitting to before, Mutumi da ta miƙa mishi a da when he left me, lokacin da ya bata. when we are not together, Lokacin da ba he su. told people, Ya gaya ma mutane yanzu. don't worry, give her some month. A'a ku bata da wasu watanni. Give her 3 months, she will die. A bata wata uku za ta mutu. I was to go for program. He announced to people, don't come for that program. Za ta je taro sai ya sanarwa gari cewa kada ku zo. His sons gather and tear 300 flags Ya'yan sanarwa hanya sun taru sun yayaga posta wato na program. so that people will not come. Kada mutane su zo. That day,
ranan I was on altar for 9 hours. tana kabba gadi wato Prophesy for awa tara. 5 hours 45 minutes. tana wato annabci ga mutane ko tsatsawo wato awani 5.5 da 40 abu tana annabci. The anointing came. Shafi People ya started calling themselves. sun soma kira mu kansu So what we mutane started by now, we ended it by 4. abinda mun soma da safe har zuwa faduwar yamma rana. Before I went to the hotel, people jam pack. Kafin ma ta koma masauki The mutane same son of the man sneak. wato a ɗaya daga cikin ɗan mutumin ma shi ma ya fito He said, as "We are sorry, oh. mun yi kuskure fa What we heard was not true. abinda mun ji ba gaskiya bane Lay your hands on us." ke sa mana hannu. Hallelujah. Wow. No one can stop your destiny Babu wanda zai hana ka dare ku but you. to amma kai ke The power of spoken word. iko na kalma da ka furta. When people are waiting for your downfall, shock them Idan mutane suna jira faduwar ka ba su mamaki by moving forward. ta wurin yin gaba. Do you know there are people who left you and they thought you will come back to beg them? Akwai wanda sun barka suna gani kaman za ka jiyo ka roƙe su Because they thought they are your source of survival. domin suna gani kamar su ne hanya na wato rayuwarka. They thought without them your destiny will not rise. Suna gani kamar idan ba tare da su ba kadaranka ba zai tashi ba. There is no one on earth that it is only him that will make your destiny rise. It's only Babu God. wani a duniya nan da zai zama sanadi da kadaranka zai tashi. Amen. Amen. We have destiny helpers, Muna da matamako kadara but God is our helper. to amma Allah ne matamakon kadaran mu. Komai da komai da komai. Yes. Yesu yana ba da komai. Komai da komai da komai. Yesu yana ba da komai. Yana ba da salama, yana ba da yanci. Yesu yana ba da komai. Da komai, komai da komai da komai. Yesu, Yesu yana ba da komai. Da komai, komai da komai da komai. Yesu yana ba da komai. Komai da komai da komai. Yesu yana ba da komai. Komai da komai da komai. Yesu yana ba da komai. So ba uncle naku bane mai ba da komai. It's not your uncles that give things. It's Jesus that gives everything. Yesu ne ke bai su da komai. The only person you will have problem of and cry is God. Mutum kadai da zaka samu damuwa kai ta hawaye shine Ubangiji. Because he's the only one that when you say no, nobody can say yes. Domin shine kadai idan ya ce babu ba mu ce yi. He said when men are cast down, Sali da mutane suke ce kasa he will say there's lifting up. kai zaka ce tashuwa. When things are going down, Sali da ababa suke kasa you just turn. zaka juya. Things are getting better. Things are getting better. For the Lord God is on the throne. Things are getting better. Things are getting better. Things are getting better. I am going higher. I am going higher. For the Lord God is on the throne. I am going higher. I am going higher. I am going higher. Tuwaka Chineke mubie. Tuwaka Chineke. Tuwaka Chineke mubie. Shaman, Shaman, Jehovah Shaman, I give
final say. shi ne kadai da kalma na And ƙarshe it is you sai kai that determine your rising. zaka dangaci tashiwarka, Thou shalt decree a thing, kai zaka yi furcin and it abu will be established. When lallai men are zai cast faru. down, Sali da mutane suke so ka what kasa, will you say? kai me zaka ce? Thou shalt say, Kai zaka ce there is a lifting up. lallai akwai tashiwa sama. When men are saying everything is going down, say no. Sali da mutane suke ce komai The thing na just so ka started kasa. rising now. Ce yanzu ne ma sun fara tashiwa. Look at this, our mother. Ku dubi wannan mabun. She was looking for keke napep to take her home, and the keke refused to come. Tana nema keke. She removed her keke man bai to zo say, ba. this Ta time I ɗauki don't even need shafi. keke. Ta ce zuba keke nake I bukata. need leave inside car. Ina bukata ma a rage min hanya cikin mota. The power spoken word. And Iko then na kalma da aka it was a friend. Sai hakan kuma kawarta ta bullo. Things are getting better. Things are getting better. For the Lord God is on the throne. Things are getting better. Things are getting better. Things are getting better. Me, I am going higher. Me, I am going higher. For the Lord God is on the throne. I am going higher. I am going higher. I am going higher. When men are cast down, Sali da mutane suke so ka kasa. when men are not progressing, Sali da mutane ba sa ci gaba. you will say, I must make it. Kai zaka ce dole ni zan yi zama wani abu. I must make it. Dole yi nasara. It doesn't matter your background. Ko da daga ina ka fito, It doesn't matter where you're coming from. ko da daga ina inda kake fitowa. Just tell yourself, Ka ga wa ɗanka, I must make it. ni zan yi nasara. The power of the spoken word. Iko na kalma da an furta shi. In case you don't know, A ce baka sani ba. God honor your word. Ubangiji na martama kalmamu. Anytime you said something, Tun lokaci da kai furci wani abu, heaven grab it. samai suna rikewa. When you say, I'm going to make it, Idan ka ce ni zan yi wani they'll say nasara, yes. lasi iyaka. God does not move by pity. Ubangiji baya motsawa ta wurin wato nuna fuskan tausayi. So when you come, Idan ka zo, what will I do now? a ce zan yanzu, Will I ever succeed? zan zama ne abu ka. Heaven will say, look at this one. Samai za su ce, dubi wannan. I tell the angel, close the door of her face. I Don don't Allah want ku kulle kofa. to. But when things are hard, Idan ababai suke da wato there's no nauyi, food to eat, babu abinci, and you just come. sai ka zo. There is something that makes me come into your presence. My helper. I need the favor, that's why I'm calling. My helper. My helper, yeah. My helper. Answer me. My helper. And the heaven will say, who is this one? Shi ba ma wannan. They say it's Aisha that is singing. Waye da wannan Aisha ne. What does she want? Me take so. I need a member, that's why I'm calling. My helper. I need a member, that's why I'm calling. My helper. I need a children, that's why I'm calling. My helper. I need a favor, that's why I'm calling. My helper. When you sing like that, Sali da kai wakoki haka, the devil will be shocked Iblis zai ji mamaki. and the heaven will respond. Samai za su mai da martani. Say, give her her desire. Cewa ba ta abin da take so. Idan ya gagara, ba za ya gagara da kai ba. It's a power of spoken word. Kalma ne na wato ban gaskiya. Look at that mama said, when I said there's somebody, Dan na ce akwai wani a nan they give you appointment letter and they didn't implement it. an ba da wato littattafai na Da dama amma wanda ba a ta tabbatar da ce shi. ba ke bane, ni And ne. when another person came and said, you are not the one, I'm the one. Kamar yaya ni ne? How? I'm the one, you're not the one. And da gaske ita ne. And honestly, she's the one. Duk ya faru.
Because the evidence is clear. The power Iko of spoken word. na We share fice kalma. testimony. Babi We hear yare- testimony from people that say, Mu ji this shaida da night, mutane. I want to see who is troubling me. And they Dare na end ina up so seeing in it. san wa yake takura mini. Hakan kuma ya faru. And they end up seeing the person. Sai ci a karshe kuma What su you gani hakan. ask Abin da karo ka is what you receive. shine zaka gani. Yes, take us to book of Matthew as we come back. Matthew chapter 7. Mata sura 7. Everlasting Father, everlasting Son, immortal Redeemer, be thou glorified. Everlasting Father, everlasting Son, immortal Redeemer, be thou glorified. Verse 7. Oh, everlasting Father, everlasting Son, immortal Redeemer, be thou glorified. Are we there? Look at this, everybody. If you have your Bible, you open Kuna it. da bishara ku bude. He said what? Ask. Roga And what will happen? za a baka. Eh? Za a baka. Ask. An faɗa abin da za a ask ne? No. Kome kawai. You can ask anything. Ask for car. Nemi mota. Ask for helicopter. Nemi har ma wato da su Ask for jirgin su private babu. jet. Har ma da wato babban jirgin sama. Ask for twins. Nemi ƴaƴan biyu. Kome kike so kawai. Whatever you need, just ask. I need a baby, that's why I'm calling. My helper. Can I tell you? Zan iya sanar da ku. A closed mouth Rufaffen baki is a closed destiny. kadara ne wanda an rufe shi. You choose to be where you are Kai za ka zaɓa ka kasance a inda because kake. you refuse to ask. Domin ƙaki ka roƙa. Ko ka tambaya. We are going to ask something. Yau za mu roƙi wani abu. If you want your enemy to die, In kana so magabci ka masu mutu. ask. Ka If you roƙa. want to travel to America, In kana so kai tafiya zuwa ƙasar ku Turai. sani damuwanku. Do you know your problem? In ki fara ce za ki je America sai ki fara tambaya why na sai na There's wuri. that saying I'm going to America and say who do I know there? Ubangiji ya san kowa a America. God knows everybody in America. Eh? Wa na san shi ma. Who do I even know there? Kin san mutum daya. You know one person, Shine Allah. and that's Kuma God. Allah ya san kowa. And God knows everybody. He say what? Ask. Ya ce roƙa He shall be giving you. za a baka. Hi. Ask waiver. An ce ka roƙa fa? Bakin ka ya ake Listen. ask. Haka. No. You open your mouth. Sai ka bude baki ka fada. I need a baby, that's why I'm calling. Wai sun kuna addu'a kuna tambayan Allah ba har kuna Some ban of mamaki. you, if you are asking God for something, you used to baffle me most of the times. I need a baby, that's why I'm calling. No, don't sing it like that. Babu ba haka mane. I need a baby, that's why I'm calling you. Why are you smiling? Because you have confidence. Domin kana da jigina ko yadda. Yara kanana suna tambayan ka abu ko ba su san waya gagare ka ba ba. Small children, if they are asking something, even if they are not sure that you We have are it, going with miracle one day. tana tafiya da miracle rana daya. Jirgi na wucewa. A plane is passing. Sai ta ce mommy buy this thing for me. She said, Mommy, siya mini wannan. I say okay. Ce to shi kenan. She believe I can buy it. Ta yadda mamanta za ta yi siya. Mommy buy this thing for me. Mama siya mini wannan. I say okay, I'll buy it Zan siya miki. very soon. Babu bata lokaci. She believe it. Ita ta gaskanta. When you want to ask God for something, Idan kana so ka roki Ubangiji wani abu, smile. kai murmushi. He's our Father. Shi ubanmu ne. Lord, I know you will give me this. Na san za ka bani wannan Ubangiji. I need a baby, that's why I'm calling you. My helper. I need a husband, that's why I'm calling you. My helper. My helper, yeah. My helper. Answer me. My helper. Yeah. There's something that makes me come into your presence. My helper.
Usoko Yesu, Usoko Tinaku, Usoko Tinaku, we Baba. Akala manene, akala mayutige, akamini mase. Yesu domo. For Naura masa. Sifia kwana biwaya, labana biwaya. Nani umananto, yelu umananto. Minina sabuha, wana mahani. Bavukoda, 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 Bavukoda. You are singing. Kana waƙoƙi. And you are happy. Kana farin ciki. So many of you kuna adua. Wasu when you are praying. I have to buy kuka ya kina so ki kai kuka heaven. You want to take right. It's one place they already cry. That is in hellfire. Gidan wuta kenan. When you want to talk to him, In kana so ga magana da shi. you come with joy and confidence. Ka zo da yadda da kuma farin ciki. He said what? Ask. Ka roƙa. It shall be given. You can go. Lallai za a baka. Ubangiji zai ya ƙarya ne. If you are asking God for money today, In kana nema kuɗi yau. it should be in 6 zeros. Ka nema a cikin sifili shida. Ina kama mtu ya tambaya 100,000 yo. If I see somebody asking God, Say na dubu kaba ɗari, membership na maurinki. we'll collect our membership from you. In millions. Nema a cikin miliyoyi. Da ran daban da mota na wucewa. When she was not having Sai car, ce when ga it- mota na. he said, "This is my car." Until ko wanda yana kusa da ya ga irin mota sai su kira na cikin gida, "Mommy ga mota kina wuce." So even those that are close by, if they see a car passing by, she said, "Mommy, your car is passing." My trust is you, Lion of Judah. Hey, my trust is in you. I give ya. My trust is in you, Lion of Judah. My trust is in you. I put them all in you. I put them all in you. Hey, my trust is in you. Look at this song. Kaile kumena, kubana kaile kumena, Yesu kaile kumena, magia ina. Kaile kumena, kubana kaile kumena, Yesu kaile kumena, magia ina. Nasankara, nasankara. Nasakana ubangiji nasakana Ukuru bakanana Almasihu kanana Nasakaire ubangiji nasakana Ay Yesu yanana Almasihu yanana Ay nasakaire ubangiji nasakana Kanana Yeah.
Can I tell you? ta yi sanar da ku God knows your problem. ubangiji ya san damuwar ku Do you know why you're struggling? lokaci kun sani sauke You have gugun not known the solution to your problem. dalilin sauke gugun mara ba ku san hanyar da God biyan is the bukata answer. ubangiji shine mai anshi He's the solution. shine mai biyan bukata Leave it there. Leave it there. Take your problems to the Lord and leave it there. He will surely deliver you when you put your trust in Him. Take your problems to the Lord and leave it there. If your problem to God, stop killing your you don't killing yourself just ask doka and sleep. sai ai shi Ask and sleep. ka roƙa ka kwanta Ask and keep dancing ka roƙa ka ci gaba da rawa for it to happen. tun ya faru Amen. And he said what? ya ce me Seek. ka nima Seek and ye shall find. ka nima za ka samu Seek who? ka nima me ka nima wa ka nime shi Seek him the Lord. ka nime shi ubangiji He know how to solve your issues. ya san inda zai magance matsalolinka And he said what? Knock ka kwankwasa and it shall be open. zai budu Knock. ka kwankwasa Nobody to knock it for you. babu wanda zai kwankwasa maka Be the pastor. zama mai hidiman kanka Knock. ka kwankwasa Heaven must be open. samai zai budu Lord, you are the only one I have. ubangiji kai ne kadai nake da shi You must answer me. sai ka ji ni Abokaina duk sun gudu sun bar ni, abokan gaba da dariya suke yi, kada ka boye mani fuskarka a lokacin da nake damuwa. Jiya duwa ta Yesu, bukata ta zo gare ka, kada ka boye mani fuskarka a lokacin da nake damuwa. Abokai sun gudu sun bar ni, abokan gaba da dariya suke yi, kada ka boye mani fuskarka a lokacin da nake damuwa. God knows everything. yes ya san komai Do you know most of my prayer? yawan shadoyinta If you check my life in this church, in kun dubi rayuwar ta wani ikkilisiya most of the prayer section I love leading is prayer of thanksgiving. yawanci addu'o'i da take so tana bishe mu da shi shine na godiya yes Thanksgiving. godiya When you thank God for his fingers, in ka gode ma ubangiji don ya tsunsa you will see his hands. zaka ga duk ana yin sa Do you know your life is full of complaining? mun san da rayuwar ku na cike da gunagune I always give God thanks kullum ina ba wa ubangiji godiya for where I am. domin inda nake Appreciate God gode ma ubangiji for where you are. domin inda kake Always know this. kullum ka san da wannan When you ask, sali da karo ka you will have. zaka samu Do you know people that come from far, they usually have testimony in this church? kun san wai yawanci wanda su zo daga nesa suna samu shaida wannan ikkilisiya You know why? in san me sa They have asked sun roƙa and they believe sun gaskanta that they will have it. shin kuma hakan zai faru There is nothing you will ask God babu abin da zaka roki ubangiji that he will not give you. da ba zai baka ba Nothing. babu He said, ask yace ka roƙa and you shall receive. lallai saka karba Seek, ka nema you will find. zaka samu Knock, ka kwankwasa the door will be open. kofar zai budu It's me heaven are waiting for you ya nuna samai suna jiranka to speak. kai furci And you know what? kun san me Even in the toilet, koma a wurin wanka speak. kai furci Anywhere, ko ina speak. kai furci Lord, 2022, I want to be in America. alif 2022 ina son kasance a And kasar start amurka preparing. ka soma shiri ki soma shiri How will I get visa? That one is left to God. ya zan samu wato a tiketi na daman shiga wannan a hannun ubangiji Next year, I will carry my baby. shekara mai zuwa zan ɗauki wato Take the step of faith. ɗauki taku na ban gaskiya Buy bath siya abin wankan yara and keep it.
aji shi. Madam, yeah, congratulations. Say thank you. Na gode. And keep it in your room. Sai ku aji a daki. Even after 10 years. Ko bayan shekaru 10. God will still look at that bath. Ubangiji zai sake dubi wannan and he know abin wankan yara zai ce you trust him. Na yarda da cewa wannan ya gaskata. Shi yasa ta sai wannan kayan wankan yara. Ask. Ka roƙa. Always ask. Kullum ka zama mai roƙo Ubangiji. Keep asking. Ci gaba da roƙon Ubangiji. Don't stop asking. Kada ka tsaya, kada ki tsaya. Speak a word. Yi furci. Thou shalt decree it, it will be established. When Kai they za say ka there's furci kuma zai nothing, shiga. not you. Ba kai bane. I am going higher. Ni gaba I am nake sama. changing level. Ina canja matsayi. And God respect the word from your mouth. Ubangiji ya darajanta kalma da ke fitowa daga bakinka. Keep asking. Ci gaba da roƙo Ubangiji. The power of spoken word. Iko na kalma da aka furta shi. I think the last verse. Aya ta ƙarshe kafin mu yi addu'a. Isaiah 54. Ishaya 54. Let me show you something. Isaiah 54. Ishaya 54. Verse 17. 17. Isaiah 54, 17. Ishaya 54 aya 17. You say what? No weapon that is formed against thee shall prosper. Babu kan yaki da ka sarrafa gaba da kai da zai nasara. On one condition. To a cikin hanya daya. He say every tongue that shall rise against thee. Duk wani harce da zai tashi gaba da kai. In judgment. Cikin hukunci. Thou shall condemn. Who will condemn? Kai za ka lalata. Why zai lalata? It is you. Kai ne za ka lalata shi. Duk wani shirin mayu da maita. Every gang up of witches. Ke ne kin bar su. You are the one that permit it. If you decree. Idan kai furci, kin furci. They must die. Lalle dole su mutu. Kun kalla sticker mu nan? You see this our sticker? It's a spoken word. Kalma ne. Touch me by mistake. Ka taba ni ta wurin You kuskure. go free, that's the answer. To ba za ka tafi babu wani hukunci ba shine an shi din. Yes, put it back. And he said what? This is the heritage of the servant of the Lord, and their righteousness is of me, says the Lord. Give us another version. Wannan shine malakar wato bawan Ubangiji, adalci su kuma tawaci inji Ubangiji. Yes, another version. Maybe GNT, all right, NLT. But in that coming day, no weapon turned against you will succeed. You will silence every voice rise up to accuse you. Za ku rufe duk wani murya da ya tashi don ya wato zaki yake hana mayu angonku meeting. That's why I tell you can stop the witches in your areas from operating. Kun san me yake aiki a cikin solution water? You know what is working in the solution water? It's the power of the spoken word. Iko na kalma da aka furta akai. Yes. You will silence the voices that rise up to accuse you. These benefits are enjoyed by the servant of the Lord, and their vindication will come. Vindication will come from me. I, the Lord, have spoken it. It's a spoken word. Yes. So you can silence every voice with your word. There was a time Papa Hagee was speaking with Jesus. And the demon came to interrupt their discussion. And Papa Hagee was waiting for Jesus to command the demons. And Jesus kept talking to Papa Hagee. And Papa Hagee said, I command you, come out in the name of Jesus. And they left the place. Papa Hagee asked Jesus. He said, why didn't you command them to go? And Jesus said to Papa Hagee, if you didn't do something about it, there is nothing I can do about it. Why? That's why Papa Hagee asked him. He said, because the authority has been given to you.
Some of us are waiting for Jesus to act, and Jesus is waiting for us to act. Wasu muna jira Yesu ya tashi ya motsa wani abu. Bayan Yesu yana jira mu tashi mu yi wani abu. There is only one thing Jesus is doing in heaven. Akwai abu daya da Yesu ke a sama. Interceding for us. Shine yana tsaya madadi cikin abu. Jesus does not work miracle again. Yesu bai sake aikata al'ajibi. We are the one to work miracles. Mu ne muke aikata al'ajibi Through the name of Jesus. ta wurin sunan Yesu. Through the power of spoken word. Ta wurin iko na kalma da In kina amfani. so ki ga al'ajibi ki magana. If you want to see signs and wonders, speak a word. In kin so kin ce duk wanda yake gaba da ni yazo ya same ni ya durkusa. Dole If they say anyone that is against me, they should come bowing before duka me. abun da yake faruwa da ke yau. All that is happening to They you carry today. your picture. Sun ɗauki hoto, They carry your name sun ɗauki suna and made you who you are today. mai da kai abin da kake yi. It was the words they used. To kalma ne sun aiki da They shi. will carry your picture Za su ɗauki hoto, and they will say you won't make it. a ce ai ba zai nasara ba. Anywhere you are, they will begin to release curses on you. Duk inda kake za su so masu sake la'anoni. Reversed is allowed. Lalle an ba da yanci na mai He da said, kalman. no weapon that fashion against shall prosper. He said, you will any voice that rise against you, you will be the one to silence it. Babu kai yaki dai ta shiga ba da kai That da zai is the nasara duk wani benefit of being a murya child of kai God. za ka That's the rufe shi. benefit of being a Christian. That riba is na the zama benefit Christian, of the riban cross. tuba, riban You are gici. not a Christian to suffer. We Baka are zama not Kirista born da kai again wahala. to suffer again. Ba mu zama da mahaifuwa don mu ci gaba da wahala ba. Speak a word. Kai furci kalma. You will see that work. Za ka ga How many aikatuwarsa. of us are ready to speak a word? Suwa suke shirye su yi furci As you open kalma. your mouth today, To yadda za ku bude let bakin the ku. sick say, I am healed. To bari mai ciwo Let ce the na blind say, I can see. bari makafai su ci Let ina the ya poor say, I am rich. I can do all things through Christ. Where you be on your feet and say, I can do all things through Christ. fada zan yi Lift up your hands and begin to appreciate Jesus. Say, Lord, I know I can do all things. na sa zan yi komai. Lord, I can do all things. Ubangiji zan yi komai. Lift up your voices and begin to Bakitar da declare, murya ku soma faɗa yanzu. Lord, I can do all things. Ni Ubangiji zan yi komai. Through Christ, I'm an overcomer. Taurin Kristi ni mai nasara ne. I am more than a conqueror. Ni fiye da mai nasara. I am winning, I'm winning, I'm winning. Ina kan nasara. Lord, today I believe I am winning. Na san daga yau ina wato nasara. Lord, I am winning. Daga nan ina nasara. I must have my job. Lallai dole in samu I aiki. must have my children. Dole in samu I ya'ya. must be promoted. Dole in samu I ƙarfi. must marry. Dole in samu I aure. must get a job. Dole in I samu must succeed. What is mine must come to me. abin da ya zama na Lift up dole your su. voice and keep Yadda declaring. murya furta shi. Lift your voice and declare. Pondarati kele boshiada. Pondorokila la bababo siala. Rabababu shadabaya bababos. Kaputashi. Keep declaring. Taradele kebododosh. I can do all things. Zanya komai. I be the head and not the tail. I will not die premature. Ba zan yi mutuwar kurci No ba. one can take my life. Babu wanda zai dauki rai. No one can take my life. Babu wanda zai dauki rai. In Jesus' name we are praying. Cikin sunan Yesu mu kai addu'a. You can see the benefit of being born again. Akwai riba wato na zama da mahaifuwa. When you are a child of God, Idan kai dan Ubangiji, you are a carrier of power. lalle kai madaukan wuta ne. That's the reason why as a believer you must Yes, not I'm a mingle with the world. Kada ka yi wasa da duniya. You must not live a double life. Kada ka yi rayuwa na wuta. On Sunday you're born again, on Monday you are a sinner. It doesn't work like that. Hakan baya aiki. Ran You Lahadi see, kana that is ikilisiya, the Litinin kana wurin benefit da bai of da the kyau. children of God. Wannan shine riba na 'ya'yan As a Ubangiji. child of God, God has given you authority. Masaidan Ubangiji He ya baka said, yi. these benefits are enjoyed by the servant of the Lord. Wannan duk riba 'ya'yan Ubangiji. When you are su more serving shi. the Lord, you enjoy freedom. In kana bin Ubangiji zaka mori When wata you are sake. serving the Lord, you enjoy divine backing. In kana bin Ubangiji zaka mori I wata don't know bishi. where enemy have placed you, To ban san inda magabci sun aje but you ku ba. can still reverse it. To amma zaka ya mai da If only shi. you can give your life to Christ. In kadai ka mika kanka ga We are going Ubangiji. to ask God for something. Za mu dokaci Ubangiji wani But abu. before then, if there is a need for you to give your life to Christ, Kafin haka idan kana so bukata as to have divine backing,
don ka samu wato tamako na sama. Anywhere you are, you want to give your life to Christ, you want to be born again, you want to say, I'm tired of lying, Duk fornicating, inda adultery. kake kana so ka ce na gaji da rayuwa ce da sauransu, ina son zama da mahaifuwa da gano. Say, Lord Jesus, Ce ya Yesu, I'm sorry. na yi kuskure. Come into my life. Shigo cikin rayuwata. Be my Lord Zama ubangiji na and my Savior. da mai ceto na. Forgive all my Ka yafi sins. mini duk wani laifi na. Write my name Ka rubuta sunana in the book of life. a cikin littafi rai. I know I'm a sinner, Na sani mai zunubi ne. but please help me. Ka tamake ni. Show me mercy Ka nuna mini jin kai in Jesus' name. cikin sunan Father, Yesu. thank you for those that raised their hands Ubangiji mun gode ga wanda sun daga na su to give their life to you. dan su miƙa ransu. Forgive all their Ka sins. yafi musu duk wani laifin su. Write their name in the book Ka of rubuta life. sunansu a cikin littafi In rai. Jesus' name. Cikin sunan Yesu. Lift up your hands, everybody. Ku daga nan ku sama kowa da kowa. Everybody. Kowa da kowa. Tell God to empower your tongue. Ce Ubangiji iza harciyarka. That whatever you declare, that what will happen. Duk abin da ka furta shi zai faru. Keep declaring now. So ma furta shi yanzu. Declare it. Furta shi. Say from now henceforth. Daga nan kuma Whatever I declare, duk abin da na furta that is what will happen. shi ne abin da zai faru. Lord, from today, Ubangiji daga nan whatever I declare, duk abin da na that furta is what will happen. shi ne abin da zai faru. Empower my tongue. Iza harce na. Empower my mouth. Iza baki na. Let my tongue carry fire. Bari harce na Let dauki my wuta. mouth carry fire. Bari baki na dauki wuta. Let my tongue carry fire. Bari harce na dauki wuta. Let my mouth carry fire. Bari baki na dauki wuta. Whatever I say, Duk abin da na faɗa that is what I will see. shi ne abin da zan gani. Today I'm going to decree, Yau ni zan yi furci. I'm going to declare, Ni zan furta. and it will work for me. Ma lalle zai faru. Keep declaring, So ma furta keep shi. declaring. So ma furta shi. Lord, Ubangiji empower my ka tongue. iza harce na. I will walk in authority. Ni zan yi tafiya cikin Are you iko. praying at all? Kuna addu'a kuwa? Are you praying at all? Kuna addu'a? Radosh katalabra la da da da. Keep praying. Ku yi addu'a. Some people will be empowered. Wasu za su samu izawa. He said, and you shall receive power Yace za ku karbi iko. when the Holy Ghost come upon you. Sali da ruhu ya sogo a Say kan from today, oh Lord, daga nan Ubangiji whatever I declare, duk abin da na furta that is what I will see. shine zan gani. I declare house, and that's what I will see. Na furta Whatever I declare, duk abin da na furta that is what I will see. shine zai faru. Is somebody praying today? Wani na addu'a yau Keep declaring. ci gaba da I furta receive shi. power in my tongue. Na karbi iko a harce. Power to bind and to destroy. Iko na daure da kwanciya. He said, whatever thou shalt bind on earth, it is bound in heaven. Yace duk abin da ka daure a duniya a daure ki a He sama. said, whatever thou shalt loose on earth, it is loose in heaven. Duk abin da ka kunshi a duniya kunshi ki a Heaven sama. honor the word from our mouth. Samai suna martaba kalmar bakin mu. Lift up your voice and declare. Tadda murya ku faɗe shi. Declare it. Furta shi. Declare it. Furta shi. Declare it, child of God. Furta shi dan Ubangiji. Keep declaring. Furta shi ci gaba da furta shi. He said, whatever thou shalt decree, it will be Ce done. duk abin da za ku furta zai faru. Today, Yau I bind and I destroy. na daure na kunci shi. Na rusa. In Jesus' name we have prayed. Cikin sunan Yesu muka yi addu'a. Matthew chapter 18, verse 18 says, Mata Sura 18 aya 18 yace verily I say unto you, gashi hakika ina ce muku whatsoever you shall bind on earth shall be bound in heaven. duk abin da kun daure a duniya a daure ki a sama. Whatsoever thou shalt bound on earth shall bound in heaven. Duk abin da kuma kun daure a duniya a daure ki a Say, sama. and I say unto you that if two of you shall agree on earth as touching anything that they shall ask, it shall be done for them. For my Father which is in heaven. For where two or three are gathered together in my name, there I'm in the midst of them. Duk Jesus is abin da here. ɗaya biyu za su yadda cikin sunana duk inda ɗaya biyu suka haɗu a cikin I sunana say Jesus is here. ina tare da su. An ce Yesu yana He nan. said, whatever you bind on earth shall be bound in heaven. Duk abin da kun daure a duniya daure ki a sama. I would like you to begin to bind and to destroy. To ina so ku so ma daure kuna Whatever that is halakarwa. holding you in one place, Duk abin da ke damke ka a wuri clap your daya hands and bind ka them. bano ka daure su. He said, whatever you bind on earth, it is bound in heaven. Yace duk abin da ka daure a duniya daure ki a sama. Clap your hands and bind it. Ka tafa hannu kana furta shi. He said, whatever thou shalt bind on earth, it is bound in heaven. Yace duk abin da ka daure a duniya daure ki a sama. Bogada ya dabosh. Lekro sante broke la balaba. Robrete le rokusi la baba.
Potarada Bayodorusi Alababa. Ruketa Brata Badabos. Limbrosa Delecretores. Onda de Dudurush. Buntakarada Bababus. Talembroki la Sila Barababa. Kilara Subra de Lebos. Ponta de Brenda Borosia. Puriala Lababusia Lavada. Montabarati. Begin to bind and to destroy Soma dore su kuna halaka su. every forces of darkness. Tuwan su iko ina su. Silence every voice that is rising against you. Ka daure duk wani murya da take gaba da He said you will silence every voice that rises against you. za ka daure duk wani murya The da voice of the witches and wizards. murya na mayu da maita. The voice of the occultism Murya na yan kungiyan that asiri have been rising against your life and wanda suka destiny. ba da kadaranka. Clap your hands and begin to silence them. Tafa hannu. I silence every evil A voice rufe duk wasu rising against my life. wanda suke gaba Every da evil rayuwana. voice Duk wani rising against my business. wanda suke gaba Rising da against my career. wanda suke I gaba da bind it, I bind it, I bind it, I na bind it. daure su na I silence every voices of a hell. rufe duk wani I murya. command sickness leave my body now. Na umarci I cewa command sickness leave my body. I command poverty leave. Go, command them. umarce su. There is power on your tongue. Akwai iko cikin harshenka. There is power in your tongue, my sister. Akwai iko cikin harshenka. From now to Thursday, you must testify. Daga nan zuwa alhamis Anywhere they carry your name, da inda an kai anywhere they carry your picture, to inda an kai wa kudu anywhere they say you will not marry, da inda an anywhere they say you don't have a child, to inda an release fire. so da Command them. umarci Say you are a liar. Any curse that was placed on you, duk wani la'ana da aka fire of the Holy ko Ghost. da wata na ubangiji. Wash your hands on people, they are falling down Wasu there. wata makiwansu a can Fire. wata ko kara da ba la prosha la da ba. Don't keep quiet, there is power in your tongue. Kada ka yi shiru, akwai iko Ka cikin bude baki kada ka yi addu'a cikin zuciya, bude baki. amma don't pray in your heart. Open your mouth and begin to declare. Ko da baki ka yi addu'a Every voices of hell, na wasu murya na jahannama. command the sickness in your body to go. Umarci ciwon cikin da iya Command the sickness to go. umarci ciwon da My weapon of war. In Jesus' name we pray. Yesu na Yesu makai addu'a. This is the last prayer. Addu'a mu na ƙarshe. You're going to lose your wealth. Za ka kunce wato wadatar ka. Anywhere they tie your wealth, you're going Duk to lose inda it. an ɗaure wadatar ka za ka kunce shi. Anywhere they tie your womb, you're going to lose it. Duk inda an ɗaure mahaifanki za ki kunce shi. You're going to lose your finances. Za ku kunce tattalin arzikin ku You're na going to kuɗi. lose your shop. Za ku kunce shagunar You're ku. going to lose your promotion. Za ku kunce ƙari matsayi That ku. from today, Daga you yau will count it in millions. za ku irga shi cikin You're dala going to miliyoyi. lose your family. Za ku kunce You're going iyalanku. to decree today Za ku fita shi that yau. from now to 31st, Daga nan zuwa there 31. must be a turnaround. Lallai za a samu Clap jiyayya. your hands and Ta begin fi to hannu ku declare addu'a now. kuna fita shi. Open your mouth and declare. Bude baki ku fita shi. Tembrondo subaratani. La caparata barata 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 barata. Ia barata katina manaskete. Alla prata katina manakadi. La barata barata. La barata barata. La barata barata. La barata barata. Ia caparata. I am coming out. I am coming out. I am coming out. I cannot remain in bondage. I am coming out by the words of my mouth. Lekeberete. Ia barata gadina. Manaka.
Jesus' name. Finally, Karshe we are coming on Thursday to testify. za mu zo ran Alhamis mu shaida. Tell God to do something for you from now to Thursday. Ka gaya masa yi wani abu a rayuwarka Whatever you daga want, nan ask zuwa God Alhamis. now. Duk wani abin da Because the kake angels so are around. Keep talking. ci gaba da magana. Ask God what you want. Gaya ma Ubangiji abin da kake so. Ask God for a miracle. Gaya ma Ubangiji Lapoto abin da kake so. sopralata. Keep declaring. Declare what you want. What you say is what you will La see. parata kati parata. Likrete kaparata. What you Leberete. say is what you will see. Father, I Abin da ka faɗa shi za ka gani. open my Keep doors. declaring. Open my Fantastic. doors. Open my doors. Open my doors. Open my doors. In Jesus' name. Cikin sunan Yesu.